one is da my favorite actor wanda ya fi mai suna Zaman Tare. Wannan fim ya kasance fassarar Fikira ne. Fikira na ƙoƙari wajen kawo muku sabbin fina-finai a kan lokaci. Sun saki wannan fim ɗin mai suna Zaman Tare, fim ɗin Shahid Kapoor. Labarin wannan fim ɗin maimaici ne wanda aka yi shi tun a shekarun baya, ko in ce ci gaban fim ɗin ne na biyu wanda aka yi shi tun a shekara kusan 20 da wani abu baya. Labari ne na soyayya, labari ne na wata ƙauna wanda zai matuƙar burge ku wannan labarin fim ɗin. Muna da shi available mun riga da mun same shi fassarar Fikira kuma sannan mai clear. Yin bayani a game da wannan fim ɗin kan iya ɗauka na tsawon lokaci ne muku. Ku zo ku nemi wannan fim ɗin ku kalle shi mai suna Zaman Tare. Ga dukkanin mai buƙata akwai lamba na a cikin bio, yana kalla a TikTok ne ko kuma yana kalla a YouTube ne zai ga lamba na a cikin bidiyon. In ma yana kalla a Facebook ne zai ga lamba na a cikin profile. Ya hanzarta wa magana a Telegram domin ku kwama shi wannan fim mai suna Zaman Tare. Kar ku sake a bari a baku labari. Fim babban jarumi Shahid Kapoor akwai shi available.